inda za ka samu har yanzu da ka ba wa mutum amana sai ya ci. Ibare masu sana'ar hannu, wani zo ka yi min kaza, to da wuya a rabu lafiya, sai ya ci amanarka ko sai ya yaudare ka. Kana kulla al'amari da mutum, shi kuma yana tunanin ta ina zan ci riba a jikin wani. Wallahi in ba mu gyara halayenmu ba, matakin farko na samun aljanna ma dai mun rasa. Allah ya samu gane. Dole sai mun yaƙi zukatanmu. Wannan shine matakin farko na jihadi wanda galibin mutane sun jahilce shi. Sai mun yaƙi rayukanmu, mu tsaya ma gaskiya, mu tsaya ma amana, babu yaudara, babu mugunta ga bayin Allah, kamar yadda manzon Allah yake faɗa, man salimul muslimuna min lisanihi wa yadihi. An zauna lafiya da kai, harshenka an zauna lafiya da kai, jikinka an zauna lafiya da kai, baka tozarta mutane, baka wulakanta su. To wannan shine matakin farko fa na aljanna. Matakin farkon jihadi shine matakin farko na gidan aljanna. Na biyu fa wani kokari kai ta wajen da'awa ta harshe. Na uku wani kokari kai ta da'awa ta dukiya. Na hudu wani kokari kai ta da'awa na jikinka. To waɗannan suke ba da daraja ga mutum a gidan aljanna. Kaga da yawa mun jahilci wannan.